Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Barkanku da sake dawowa wannan channel namu mai albarka. A yau za mu nuna muku yadda za ku tura ma abokananku ko 'yan uwanku please send me data. Kamar yadda muka sani MTN suna yin please call me, I love you, please call me, please I need your assistance, please send me credit. To haka ma MTN suna yin please send me data. Yau za mu nuna muku yadda ake yi. Farko abin da za ka yi kawai shi ne za ka danna gurin dalin nan ba su karbuta star 131 star 7 star 3 hash. Wato yanzu misali tunda sim biyu ne zan gwada muku, zan yi requesting din data zuwa na sim 2 dina. Misali gashi na danna zai ce ka sa number wanda kake so zaka tura ma please send me data. Misali 070 3 9 66 4 970 ka tura mishi. Your request for data to has been delivered. Shikenan wanda ka tura ma kana bukatun ya baka data za su mai message yau to kun gani ya shigo da ke ta sim 2 din nayi bayan an rubuta wanda wani ya requesting data, click accept. To mutum yana so ya tura ma sai ya danna accept, in kuma reject ne in bai so ya tura ma kenan. Mun gode da kasancewa tare da mu, sai kun ji mu kuma a wani shirin namu na gaba.